Ga DANBOUZU. Amma Iran kamar da na fara tana taimakawa Hamas ne saboda ai Shia ne. In baka gane ba, ai ga Afghanistan. Ai Afghanistan sun hada boundary da Iran. Kan iyaka suke. Lokacin da ake jihadi da Afghanistan suke da Russia. Iran ta taimaka? Ba ta taimaka ba. Me yasa? Saboda majority su Ahlus Sunna ne. Ba ta taimaka ba. Ba ta taimaka ba. Saboda Ahlus Sunna ne. Kuma kaba ɗaya suke take ya kai take taimakon Palestina su Hamas saboda ai Shia ne. Majority su. Kuma inda aka ba gwamnati yau anan ta Shia da aka ba da karkashin Hamas ne. Gwamnati Shia ne. Kamar yadda alabara inda aka ba gwamnati Hamas ce. Amma Hizbullah ne ko mu ce Hizbu Shaitan. Su za su zama gwamnati. Kaga Iran kenan za ta juya su. With due respect Malam, gaskiya magana ka ba haka bane ba. Ta ina Hamas suka zama ƴan Shia tsakani da Allah ma dukun da ya jagoranci kafa Hamas ba Ahmad Yasin ne, kuma Ahmad Yasin mamba ne na Muslim Brotherhood. Muslim Brotherhood ita ta haifa Hamas kafin daga bisani Hamas ta cika shin kanta. Kuma kana maganar raba kawuna, Malam maganganun kun nan fa su ne suke raba kawunan al'umma. Haba dan Allah dan Annabi, ta ina Hamas musulmi Islam, sunni Islam. Kuma da kake maganan Afghanistan Malam, ita kanta Hamas ɗaya daga cikin manyan ƙawayenta ƙasashe akwai Afghanistan ɗin a ciki. Sannan ka ci wayannan Shia wayannan suna mutane suna cikin bala'i, ka zo kana mana maganar ƙungiyanci. Malam kenan dai tunda ƴan Shia ne kada a tausaya wa Falastinawa. Ana ta kashe Falastinawa amma ka ce ka a tausaya musu. Ka ce ma wai azzalumai ne. Malam ku ji tsoron Allah, kuna raba kan musulmai. Bala'i ya tunkaro wani sashe daga cikin musulmai. Amma ka ce azzalumai ne a rabu da su. Matsalan Falastinu azzalumai biyu ne suke faɗa. Yahuda azzalumai ne, Falastinawa ma azzalumai ne. Wannan ne gaskiyar magana. Azzalumai ne ga mummunan aƙida, ga banza da shari'ar musulunci. Kai suka ma aƙida su ma suka ce suna yin faɗa ne don ƙasa. Kishin ƙasa, wataniya. Nuharib li ajalil watan, haka suke faɗa. Muna yaƙi ne don ƙasa saboda an ƙwace mana ƙasa. To tunda kuna yaƙi ne don ƙasa, to mu yanzu mu je mu taimaka muku, mu kuma ina ruwan mu tun haka ne. Saboda hakan nan bid'a ta raba mu, ta rage mana ƙarfi, ta kawo mana ƙaskanci a duniya wadda ba za mu iya haɗa kanmu ba. A nan Najeriya yanzu kan mu haɗe yake? Wai a musulmin Najeriya kan mu haɗe yake? Ga DANBOUZU.